Imam Hassan labbaika. Ya Hassan labbaika. Imam Hassan labbaika. Ya Hassan labbaika. Farko idan zane yabo da Allah zan fara. Imam Hassan labbaika. Sarki ilahu matabbaci da kai nake gadara. Imam Hassan labbaika. Ni mai yawan zunubai ne na tuba kuma na kara. Ya Hassan labbaika. Na tuba kai min gafara ya ilahi tabara. Imam Hassan labbaika. Ya rabbi ninka salati ga shugaban annabta. Imam Hassan labbaika. Da iyalai na ƴaƴan Batula Fatima binta. Imam Hassan labbaika. Da salatin da ba su barbar suka wai ka fahimta. Ya Hassan labbaika. Sakon annabi ne kada kuma ba ƴaƴan binta. Imam Hassan labbaika. Labbaika sharafuddin cikin annabi ɗagun binta. Imam Hassan labbaika. Na yi maka bai'a daga suke babu ranar da zan barta. Imam Hassan labbaika. Kai ne ka nunan hanyar da zan bi ƴaƴan binta. Ya Hassan labbaika. Labbaika sharafuddin sayyid zakzaki na maka bai'a. Imam Hassan labbaika. To zan shiga kai tsaye a fagen yaban Hassan dan binta. Imam Hassan labbaika. Dan Fatimatun Zahra cikin annabi ne ku fahimta. Imam Hassan labbaika. Cikin annabi ne fa na farko a cikin ƴaƴan binta. Ya Hassan labbaika. Shi ne muke yi wa maulidi ya Hassan labbaika. Imam Hassan labbaika. 15 ga watan Ramadan ya shigo jinin albarka. Imam Hassan labbaika. Ya zo ta tafi ba na tasa a jikinsa dan albarka. Imam Hassan labbaika. San ba wahalar da na shaka maban haihu ba in ji Batula. Ya Hassan labbaika. Duniya ta yi haske an haife shi dan albarka. Imam Hassan labbaika. Sai da ta ce da Imam Ali da me za ka yi masa suna. Imam Hassan labbaika. Sai ya ce za na jira na biyu ya raɗa masa suna. Imam Hassan labbaika. Da na biyu ya zo sai Imam Ali ya ce ka raɗa masa suna. Ya Hassan labbaika. Sai na biyu ya ce to za mu jira ilahu ya nuna. Imam Hassan labbaika. Karshe Jibrili ya samu koyawa na biyu bishara. Imam Hassan labbaika. Cikin ka kai masa hudu ba da Hassan haka rabbi ya nuna. Imam Hassan labbaika. Ko da nan za ku ga ya fi dubin su ɗagun nana. Ya Hassan labbaika. Sunansa rabbi ya aiko da kansa yayi bishara. Imam Hassan labbaika. Wallahi ba ta makarkaje kan na biyu na fari. Imam Hassan labbaika. Dan sayyida Zahra Batula da ka wuce gori. Imam Hassan labbaika. Dan Imam Ali zakin ilahu da ya ba wani kariya. Hassan labbaika. Sai kuma sabar ka kadai Imam Hassan ka wuce gori. Imam Hassan labbaika. To in na barka Imam Hassan waye zan kama. Imam Hassan labbaika. Kai ne bajikan annabin da aka aiko mana. Imam Hassan labbaika. Wanda sunansa san rabbi ne haka ilahu ya nuna. Ya Hassan labbaika. Wallahi da in ji Imam Hassan gwara nan kafirta. Imam Hassan labbaika. Wai
duk mai son ka Imam Hassan ai sai dan shi Imam Hassan labai ka ambatan sunan ka kaɗai sai a ce ma dan shi Imam Hassan labai ka wai ambatar ahalin gidan ku wai an zama shi Hassan labai ka madalla da shi an take son ku ƴaƴan binta Imam Hassan labai ka ko me za ku faɗa mu ne in shi Imam Hassan labai ka ko me za ku yi mana kan haka ba mu ce muku a'a Imam Hassan labai ka mu ne a kansa ku ce da mu kafirai mun shirya Hassan labai ka wallahi ba ranar da za mu bar ƴaƴan binta Imam Hassan labai ka ya Imam Hassan fure na waƙe na ka amsa Imam Hassan labai ka wallahi komai rinsi ya banka ba za na fasa Imam Hassan labai ka ya Imam Hassan furin ilahu kai min shaida ya Hassan labai ka na so yan gidan ku ƴaƴan albarka Imam Hassan labai ka na tsaya ya Imam Hassan furi na ka tsaya mai Imam Hassan labai ranar da kowa ke neman taimako ni dai ka tsaya mai Imam Hassan labai ka shige min da babban ilahu ni dai ka tsaya min ya Hassan labai ka dan Allah barkatun sai da Zahra ummin ka Batula Imam Hassan labai ka Imam Hassan labai ka ya Hassan labai ka Imam Hassan labai ka Imam Hassan labai ka Imam Hassan labai ka